السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أنعم على الإنسان بنعم سابغات ولو شاء منعه وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطق. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله القائل المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. واعلموا أيها الإخوة أن اللسان نعمة عظيمة شرف الله بها الإنسان وامتن بها عليه في القرآن الكريم متعددا نعمته عليه، فقال عز من قائل: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين إلا أن خطر اللسان عظيم فإن جرمه صغير وجرمه كبير. وقد حث ربنا جل وعلا في محكم التنزيل وعلى لسان سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه على حفظ اللسان وصيانة المنطق ومجانبة الفوش والبذاءة والمآثم، فقال جل وعلا: وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. وقد حذر رسول الله صلى الله عليه وسلم من خطر اللسان كثيرا، فمن ذلك ما صح في سنن الترمذي أن معاذ بن جبل رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قلت يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ عباد الله، ما أكثر الكلام الذي نطلقه، وإن أكثر خطايا ابن آدم من لسانه. فإياك أخي المسلم والاستهزاء بأخيك المسلم بكلام تجده سهلا على لسانك يكون سببا في عذاب النار يوم القيامة، كالذين قال الله فيهم: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ومن حصائد الألسنة التي تكب الناس على وجوههم في النار ككلام الغيبة والنميمة والكذب: جادا كنت أم مازحا، والحلف بالله كاذبا، واقتطاع حق مسلم بحيلة، وقذف المسلمين والمسلمات، وسب المسلم وشتمه، وغير ذلك من آفات اللسان. فحفظ اللسان عن المآثم والحرام عنوان على استقامة الدين وكمال الإيمان، كما في الحديث عند الإمام أحمد وغيره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه، بل إن جوارح الإنسان كلها مرتبطة باللسان في الاستقامة والإعوجاج. فقد روى الترمذي في سننه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، تقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. وقال صلى الله عليه وسلم:
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. فاتقوا الله عباد الله، وراقبوا ألفاظكم، ولتحفظوا ألسنتكم وسائر جوارحكم عما حرم الله عليكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. وتذكروا قول الله جل وعلا، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فكل ما خرج من لسان الإنسان يكتب ويرصد ويحفظ ويجمع لينشر يوم القيامة. ومن كثر كلامه كثر سقطه، ومن كثر سقطه كثرت ذنوبه. ولذلك أوصى النبي صلى الله عليه وسلم المسلم بقوله، أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن المفلس أنه يأتي يوم القيامة بحسنات كثيرة، ولكنه يأتي وقد شتم هذا وقذف هذا، فيعطى هذا من حسناته، فإن فنيت طرح في النار والعياذ بالله. قال الإمام الشافعي رحمه الله، إذا شئت أن تحيا ودينك سالم وحظك موفور وعرضك صين، لسانك لا تذكر به عورة امرئ، فعندك عورات وللناس ألسن. وإن أبصرت عيناك عيبا فقل لها، أيا عين لا تنظر وللناس أعين. وعاشر بمعروف وجانب من اعتدى، وجادل ولكن بالتي هي أحسن. نفعني الله وإياكم بالقرآن العظيم وبهدي سيد المرسلين. عباد الله، استغفروا ربكم إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان على المتقين، بل العدوان على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن نبيه محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اقتفى أثره وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إن اللسان من أعظم الجوارح أثرا وأشدها خطرا، فإن استعمل فيما يرضي الحق جل وعلا وينفع الخلق كان من أكبر أسباب السعادة والتوفيق لصاحبه في الدنيا والآخرة، وإن استعمل فيما يسخط الجبار جل وعلا ويضر بالعباد كان من أكبر أسباب الشقاوة لصاحبه في الدنيا والآخرة. قال ابن الجوزي رحمه الله، فمن حفظ لسانه لأجل الله تعالى في الدنيا أطلق الله لسانه بالشهادة عند الموت ولقاء الله تعالى. ومن صرح لسانه في أعراض المسلمين واتبع عوراتهم أمسك الله لسانه عن الشهادة عند الموت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. أبدا خطبة متكون ساعة الأمة فدي منظوم الله صلى الله عليه وسلم جميد هارشي وانت تجي كسن شيء إيماني دا الله دارانا كرشي إنزي فدي مغانا تو يفدي الخير كوكما إدن با الخير إبن إبايشو تابن خطبة متكون ساعة قبادين سكينة godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci mutun ya daidaita shi a surar da ya ga damar ya hada shi. Sannan kuma muna shaidawa babu bambota da cancanta sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya wanda yayi madan adan ni'ima da yawa inda ya ga dama sai ya hana shi, ya tsaga mashi jinsa da ganinsa, ya sanya mashi harshen sa ya bashi damar yin magana. Na shaida babu na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda ya fada a cikin maganganunsa cewa musulmi kubutacce shine wanda dukkan musulmi suka kubuta daga sharrin harshen sa da kuma hannunsa. Siran Allah da amincin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabban sa baki daya.
dan haka ya ku yan uwa masu imani ina makaina da ku wasiya da jin tsoron Allah domin duk wanda ji tsoron Allah Allah zai sanya mishi mafita kuma Allah zai arziki tashi ta hanyar da bai sa tsammani ba ku sani ya ku bayin Allah lalle harshe ni'ima ce mai girma wadda Allah ta'ala ya daukaka dan adam da ita yayi masa baiwa da yawa har ya ni'imta mai wannan baiwa a cikin alqur'ani mai girma ma'ana ya kirga ta daga cikin baiwar da yayi masa Allah na cewa ashe ba mu sanya ma dan adam idanu guda biyu ba ashe ba mu sanya masa harshe da labba guda biyu ba sai dai duk da wannan ni'ima ta harshe gashi dai karami ne a halitta amma girman laifinsa ko abin da yake aikatawa babba ne hadarin harshe mai girma ne Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da mu cewa mu tsare harshen mu manzon su sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da mu kiyaye harshen mu mu nisanci abin da ake kira bakar magana mu nisanci zantuttukan batsa mu nisanci zantuttuka masu jawo hushin Allah da laifi Allah ta'ala na cewa ku fada mabayina maza Allah ka fada mabayina in sun tashi magana su fadi magana mafi kyau ba mai kyau ba akwai magana mai kyau amma tana da harshen damo sai makiyinka ko shedan sai ya juya ta amma idan ka zabi mafi kyau to shedan ma babu yanda zai da kai ballantana makiyinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar game da hadarin harshe wurare da yawa daga ciki akwai inda yake magana da Mu'adh ibn Jabal yana koyar da shi al'amura na addini sai yake ce masa in baka labarin abin da ya mallaki dukkan abin da na faɗa maka yace ina so ya annabin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya riko da harshen sa mai daraja yace to ka kame wannan gare ka ka kame wannan Mu'adh ibn Jabal mamaki ya kama shi yake cewa ya manzon Allah yanzu za a kama mu da laifin maganganun da muke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ma da mahaifiyarka tayi wabin ka yo akwai abin da ke sa a kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokin su ko akan hancunan su ai ba komai bane sai abin da harasan su suka girbo musu saboda haka ya ku bayin Allah ba ma iya kididdige wanzu tuttukan da muke yi surutan da muke yi maganganun da muke yi sun yi yawa kuma ga mafi yawan laifi na dan adam daga harshen sa ne ka shedinka ya kai musulmi daga yin laifuffuka musamman ga dan uwanka musulmi ka nisanci masa izgili ka nisanci mashi sunan banza ka nisanci rena shi da wulakanta shi ta hanyar kalmomin kamar sakiyo kana jin abun mai sauki ne akan harshen ka amma kuma abin zai zama maka dalilin shiga azabar Allah ranar gobe kiyama kamar wadanda Allah ta'ala ya faɗa game da su wadanda suka dibi makarantan Qur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ba mu taba ganin masu son siqaton ciki su dai a ba su siqaton ciki irin wayannan makarantan Qur'anin namu ba ba mu taba ganin masu ƙarya harshe na magana in suna magana irin wayannan makarantan Qur'anin namu ba suka ce ba mu taba ganin matsorata a filin yaki ba irin wayannan makarantan Qur'anin namu ba munafikai ke da wannan zancen Allah subhanahu wataala yace a faɗa musu abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah ne kuka kasance kuna ma'izgilanci sai Allah ya dunkula abin cewa Allah da manzon Allah da ayoyin Allah akai ma'izgilanci saboda an taba masu dauke da wannan sako na Allah da manzon Allah sai Allah ya ce kada ma ku bada wani hanzari kun kafirce bayan imaninku wani hadisi ya tabbata yana cewa da yawa dan adam zai faɗi wata magana kalma bai nuna damuwa game da ita ba bai tsaya ya samu tabbatuwar daidaituwar ta ba amma zai faɗa alhali kalman tana sa Allah hushi dalilin ta Allah zai sulmi ya shi gidan wuta shekara 70 bai kai karshen ta ba haka kuma mutum zai iya faɗin kalma bai ma damu da ita ba amma saboda tana sa Allah yarda Allah subhanahu wataala zai shigar da shi aljanna ta dalilin ta saboda haka ya ku yan uwa mu kiyaye harsunan mu daga zance na gulma duk inda aka zauna a tabo wane ayi magana kan wane ayi ta cin naman sa danye mu kiyaye wannan majalisa mu kiyaye abokan da wannan shine halin su shine dabi'ar su
waɗansu ba sa jin daɗi gaba da baya in dai ba a zauna aka ci naman ƴan uwa ba, a ce wane kaza ne wane kaza ne. Wannan hucin nama ma'anar gulma, ko da abin da ka faɗa daidai ɗin ne gare shi, shi ne hucin namansa. In ko dama ka yi mai ƙarya, ka yi mai za'ida, wannan kuma buhuta ne sunansa. Girman laifinsa ya fi girman laifin gulma. Mu nisanci gulma, mu nisanci haɗa-haɗa, mu nisanci ƙarya ko da da wasa, mu nisanci yin rantsuwa da Allah ko da mutum ya kasance wasa yake yi, mu nisanci wasa da Allah a harsunan murar rantsuwa, mu nisanci yanke haƙoƙan ƴan uwanmu ta hanyar hikima da dabara. Wani ya iya harshen shi zai mai da haƙƙin wani nashi, kuma ba a komai. Wannan masu ƙoƙarin kare bayin Allah ta dalilin ilimin da suka yi na baristanci ko lauyanci, su shiga taitayinsu game da ƙoƙarin maida gaskiya ta koma ba gaskiya ba, ko kuma maida rashin gaskiya ya koma gaskiya saboda iya bakinsu, shi ma wannan yana sa Allah subhanahu wataala ya hushi da mutum. Mu nisanci ma ƴan uwa musulmi maza da mata ƙazafi, mu nisanci zagin bayin Allah da waɗansun waɗannan masu sa wato Allah hushi. Kiyaye harshe daga laifuffuka alama ce mai nuna mutum ya miƙu a cikin addininsa, alama ce mai nuna mutum ya zamanto mai cikakken imani idan yana tsare harshensa. Kamar yadda hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa imanin bawa baya miƙuwa tas har sai zuciyarsa ta miƙu, ita kuma zuciyar bawa ba ta miƙuwa har sai harshensa ya miƙu. Gaɓoɓuwan mutum gaba ɗaya ma na jikinsa suna rusuna ma harshe duk safiya, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa idan ɗan adam ya wayi gari kullum gaɓoɓuwansa suna durƙusa ma harshe su rusuna masa, suna cewa ya kai harshe ka ji tsoron Allah game da mu, domin mu naka ne, idan ka miƙu mun miƙu, idan ka karkace mun karkace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda dai ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Saboda ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, ku kiyaye lafuzzan da kuke furtawa, ku kiyaye harsunanku da sauran gaɓoɓuwanku daga abin da Allah ya haramta. Ya ku da kuka imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana datacciya, yin haka Allah zai gyara muku ayyukanku ya gafarta muku zunubanku. Ku tuna zancen Allah da yake cewa ba wata kalma lafazi da mutum zai faɗa sai face gaba ga ita akwai mala'ika raqibu da tudu ke rubutawa. Duk abin da ke fitowa daga harshen mutum ana farubuta masa, ana aje masa abunsa, ana kiyaye masa shi, za a hahada masa shi, kuma za a nuna masa a tone shi ranar gobe kiyama yau mutubul sara'ir. Duk wanda surutun shi ya yawa dole ne kuskuren sa ya yawa, duk wanda kuma kuskuren sa ya yawa dole zunubin sa ya yawa. Dalili kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasiya ma musulmi cewa ka kame harshen nan naka daga yawan surutu, gidanka ya ishe ka zama in ka san duk inda ka je sai an ci naman mutum, to gidanka ya ishe ka zama kawai, in ka baro harkokinka na sana'o'inka kuma gidanka ka zauna. Dandali in dai ba dandalin kirki bane ba, ka watsar da shi, kai kuka akan laifuffukanka, daina kallon laifuffukan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin wanda za a yi mawaso su ranar gobe kiyama, waso sallada, shine wanda ya zo da ladar da kima su yawan gaske, amma a duniya ya zagi wancan, ya yi gulma da wancan, ya ci mutuncin wancan, ya zidda jinin wancan, ya bugi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a biya kowa daga ladar da kinsa, idan ladar da kin suka ƙare za a jefa shi gidan wuta ne, wal iyadu billah. Imam Shafi'i na cewa in kana son ka rayu a zaman duniyan nan lami lafiya, addinin kana kubutacce, kana da samun babbar rabo, mutuncin kana tsararre, to harshenka kada ka tsaya kana ambatan laifuffukan mutane da shi, domin kai ma kana da laifuffukan, kuma mutane ma suna da harsunan. Idan idanunka suka gan maka wani aibi na wani, ce ma idan nan naka ke ido ko kai ido, kada ka sake kallo, domin mutane ma suna da idanu, ni ma sai a bude idanunsu su kama kallon aibobi na. Kai zama da mutane da kyakkyawan zama, sannan ka nisanci duk dan ta'adda. In ma ta kama tattaunawa tsakaninka da wani, ka yi da abin da yake mafi kyau, shine Qur'ani da Sunna. Huduba ta biyu take cewa bayan muqaddima, ya ku bayan Allah, lalle harshe yana daga mafi girman gaɓoɓi wurin tasiri
mafi tsananin tsoron hadari in akai amfani da harshe ga abin da ke sa Allah yarda kuma yake amfanar bayan Allah wannan zai zama dalilin tsirar mutum duniya da lahira zai zama dalilin dacewar mutum duniya da lahira amma in akai amfani da harshe ga abin da ke sa Allah hushi yake kuma cutar da bayan Allah zai zama dalilin zama rashin arzikin bawa a nan duniya da lahira Ibn al-Jawzi rahimahullahu yana cewa duk mutumin da ya tsara harshen sa saboda Allah a nan zaman duniya to Allah zai sakar masa harshen sa ya furta kalmar shahada in ya tashi mutuwa za a saka masa harshen sa a gaban Allah ta'ala amma wanda da ya saki harshen sa ya rika cin mutuncin musulmi yana bibiyan laifuffukan su Allah zai kame harshen sa a lokacin da yazo mutuwa ya kasa furta kalmar shahada Allah ya tsare mu اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك اللهم من النار يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله